Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da warhaka. Ya kuke, ya gajiya, ya ibada kuma. To ubangiji Allah ya karbi ibadan mu baki daya. Ya kuma muka ji da abin da yake faruwa a ƙasa. To ubangiji Allah ya kawo mana zaman lafiya, ya tsare mu, ya kare mu dukkanin musulmi baki daya. Ubangiji ya kawo mana zaman lafiya a ƙasa. Ina yaran mu Mr. Daddy, ina ƴan dagwai iyalan baba. To ku zo na kawo muku wani kaya masu kyau ku gani. Ya kuka ga wannan dress din nan Allah, ya kuka gani, ya kuka ga princess din ku a ciki. Wai shin kun ga yanda baby Sam ta kyau a cikin wannan dress din? Dan dai ba zan iya kawo muku in sa mata ku gani bane, amma wallahi ko na kanti albarka yayi kyau ne yanda ba kwa tunani. Kun gani gashi ne yana zuwa da kakkan din shi, so ready to ne wata take yin shi. Za ku gani, zan ku tagging din page ɗinta sai ku je ku gani yanda take yin kaya masu kyau. Da Allah ku ga wannan dress, ku gani wallahi ko na kanti albarka. In wani na kanti ne kun san biya quality ba, sorry ba wai ina son kashe mai yan kanti kasuwa bane ba, amma wallahi ready to ne yayi kyau sosai. Kun gani yana zuwa da kafar da headband din shi, to ga wani purple. Inna lillahi, kai wai kun ga purple din nan jikin yarinyar nan? Kun ga jikin princess ina inda yake kyau? Amma kuma da mutum ne ke cikin yana da kayan masha Allah tabarakallah. To yayi kyau, kun gani shi ma ya zo da headband din shi. To idan kuma kuna so tana iya bada kayanta, za ku iya bada raguwan kayan ku haka sai a dinka muku. Yanzu ku kalli kamar wannan wa ya kuka gani dan Allah. Yanzu ku ga yaro ne aka zana aka yi wannan beadwork kai matan nan ta iya dinki ma yara sosai, nake gaya muku. To har wa'inda suka wuce irin girman su ya wuce na kansu namu, ya wannan duk tana iya yi. In kuna so, in na birthday ne na menene duk za ta iya yi mawa yaran ku. Kun gani yaki wannan yana zuwa da cap din shi ne, kun gani shi ne wannan na tamfan ya zo da cap din shi ne, suna hadawa ne. So ya kuka ga wannan white black and white ne, dan Allah ku kalle shi ku gani kamar na kanti fa. Kawai wancan su da na kanti kaɗai ne, wannan dai a gida aka yi shi, wancan dole na kanti ne. To wallahi yayi kyau sosai, gashi na shi ma ya zo da cap din shi wannan. Da kuka gani, ya kuka gani. So kuma ku je ku siya ma princess ɗinku da sallar nan, kar mu zo mu fi ku gayu, kar mu zo mu fi ku gayu. Na gode sosai, zan yi muku caption, zan muku tagging ɗinta sai ku je ku siya naku. To na gode sosai, bye bye.